Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ƴan uwana masu albarka. A wannan karon mun kawo muku wata hanya da za ka bi ka rage mugun shan data a ainihin Play Store naka. So da yawa ƴan uwa idan mutum zai sha wahala ya samu kuɗin sa da ƙyar da zufa, ya zo ya sa data 500, naira 1000, 200, 100, naira 50 kuma sai a kwashe ba tare da ya sani ba. Wani lokaci application na yin updating da kansa. Ko kana amfani da shi ko baka amfani da shi, babu ruwan kamfani lallai sai an ja wannan datar. Baka sani za a shanye maka data. Sannan kuma bidiyo zai kama playing da kansa a WhatsApp, a Instagram, a Facebook, a Telegram, a YouTube, a Twitter, a ina ne, a TikTok, duk inda ka sani bidiyo zai kama buɗewa da kansa ko da izininka ko ba da izininka ba. Da zarar ka kunna data sai an sha maka data. In sha Allahu a cikin wannan bidiyon za mu nuna maka hanya mafi sauƙi cikin minti biyu kacal za ka rage mugun shan data a ainihin Play Store naka. Da farko ɗan uwa muna roƙonka da ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa sannan ka zaɓi all mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Da farko za ka buɗe manhajar Play Store ɗinka kamar haka. Bayan ka buɗe manhajar ta Play Store naka, akwai wani wuri inda ke da alamar hoton Gmail ɗinka ko kuma hotonka. Idan ka sa hotonka a Gmail za ka ga ya fito sai ka taɓa. Idan kuma baka sa hotonka ba, a wannan ɗan alamar ta icon ɗin Gmail ɗinka sai ka taɓa ta. Bayan ka taɓa sai ka jawo daga ƙasa ga wani wuri ne inda aka rubuta settings sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi akwai wani wuri inda aka rubuta network preference sai ka taɓa shi kamar haka. Ok, bayan ka yi clicking a kansa, abu mafi muhimmanci da za ka yi, akwai wani wuri inda aka rubuta auto update apps sai ka taɓa shi. Ma'ana za a kama sha maka data a application ɗinka zai kama updating, ma'ana ya sake sabunta kanshi ko ka sani ko baka sani ba, ko da izininka ko ba da izininka ba. To da ka yi clicking a kansa ga wani wuri ne inda aka rubuta over any network sai ka dawo da shi na ƙasa. Na biyu kuma an rubuta over WiFi only. Na uku an sa don't auto updated apps sai ka taɓa shi kamar haka. Wannan ɗigon yana a nan sai ya dawo nan ƙasa kenan. Bayan ka taɓa shi sai ka taɓa inda aka rubuta done. To ba za a sake sha maka data ba. Application ba zai sake yin updating ba har sai in kai ne ka yi updating da kanka. Ko na WhatsApp ne ko na Telegram ne ko na Facebook ko na Twitter ko ma wani irin application ne. Har sai in kai ne ka yi updating ɗinsa, amma wannan data da ake sha maka ba za a sake ba. Na biyu kuma auto play videos sai ka taɓa shi. Da ka taɓa shi akwai inda aka rubuta auto play videos at any time. Ma'ana videos za su kama buɗewa a tashar yanar gizo ta kowace siga. Ko ka sani ko baka sani ba za a kama sha maka data. Sai ka yo ƙasa inda aka sa don't auto play videos sai ka taɓa shi. Sai ka danna alamar done. Daga nan a Twitter, a Telegram, a Facebook, a WhatsApp, a WeChat, a 2go, a ina ne, duk wata manhaja da ka sani ake amfani da bidiyo ba za a sake sha maka data ba har sai in kai ne ka ba da umarni a sha wannan datar. Sannan kamfanin waya zai amfani da wannan a sha wannan datar. Daga nan sai ka yi minimize kamar haka. Shi ke nan ka gama cikin sauƙi. Mun gode. Kada ka mance ɗan uwa da danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa sannan ka zaɓi all mun gode. Sai mun haɗu a wani sabon bidiyo.